Wannan wani lutetan yaro ne wanda ya kai nauyin bin siminti 10 ya zo yana wanka a makarantar su kawai sai ɗaliban makarantar suka zo suka ɗauko shi suka jefo shi inda ake taro a makarantar nan suna ta tsokana shi sai ɗaya daga cikin ɗaliban nan ne abin bai mishi ba sai ya zo ya taimaki wannan ɗan lukutun ya cire rigar shi sannan ya lullube mai jikin shi kanshi bai san cewa wannan taimakon da ya mai ba zai zama mai alheri nan da shekaru masu zuwa. Shi dai wannan ɗalibin ya fi kowa ƙwazo a makarantar su, kowa daga cikin makarantar nan yana tunanin cewa rayuwar shi za ta haska fiye da ta ɗaliban da suke makarantar su, amma sai dai abin bai kasance haka ba. Bayan shekaru 20 ya zo ya fara aiki a wani karamin kamfani wanda ba shine shugaban ba, nan kuma ɗaliban makarantar su ne duk sun zama shugabannin manyan kamfanonuwa. Ya zauna shi kadai yana jimami da takaicin rayuwar da ya tsinci kanshi a ciki. Kawai sai ya duba kwamfutar shi ya ga an turo mishi wani sako daga abokin shi na makaranta wai shi Bob yana so su haɗu ne saboda za su yi wata magana. Yana zuwa sai ya ga ashe wannan lutetan yaron ne na makarantar su. A yanzu duk wannan kibar tashi ta sabe sannan ya zama kakkarfan mutum. Suna cikin magana sai wa'annan mutanen suka zo suka fara tsokanar wannan mutumin. Bob sai ya fusata da duka ɗaiɗai ya babbazar da su a ƙasa. Shi kuma ɗalibi mai ƙwazo ya yi mamakin ƙarfin Bob. Haka suka ci gaba da shakatawa na tsawon daren nan. Bayan sun gama shakatawa su sai Bob ya goya shi a mashin ɗin shi suka tafi gidan shi. Washe gari shi kuma ɗalibi mai ƙwazo ya je gurin aiki kawai sai ya ga hukumar bincike ta zo neman Bob. Ashe Bob ya gudo ne daga hannunsa. Haka suka kama wannan ɗalibin suka tafi da shi hukumar su. Suka sa ya kira Bob. Suka tafi da gudu saboda su tracking ɗin wannan kiran. Amma sai dai ba su sani ba Bob yana gurin nan ya cire rigar shi kenan kawai sai Bob ya zo ya cire lakatayin ɗin shi ya makala shi a jikin abin da yake kashe gobara sai jini tsaro ta tashi. Kawai sai Bob ya kama wannan abokin nashi suka dira ta kasan taga. Haka suna durowa kawai sai ya shiga cikin mota. Sai kawai aka bude musu wuta. Abokin nan nashi ya rarrafo ya zo ya shiga cikin motar nan. Bob ya iya mota sosai haka ya tuka motar nan da suka sha. Sai abokin nashi ya tambaye shi Bob wai me kai ne hukumar bincike take neman ka ruwa a jallo? Bob ya ce rayuwar nan fa da kake ganin ta sauki gare ta. Dole ne jami'an hukumar bincike su neme ni saboda yanzu babu dilan da yake shigo da kwayoyi kamar ta. Duka cikin abokaina ba wanda ne yadda da shi zan sa shi a harkar nan sai kai. Yace kai mahaukaci ne zaka sani a harkar kwayoyi? Bob kawai sai ya faka motar nan suka je suka dauki wani private jet sannan ya ga mishi cewa yanzu ma zamu tafi Najeriya ne saboda muna da wata babbar harkalla da zamu gudanar a Lagos. Tirka shi duk wanda Bob ya kulle kai ya sa mana Bob a comment section. Allah ya sa mu dace.